Barka da zuwa manhajar Sync. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka sauke manhajar Sync a wayarka. Kana da zaɓi guda biyu. Na farko, ka shiga Play Store ko App Store idan kana amfani da iPhone. A wajen search ka rubuta Sync. Da zaran app ɗin ya fito, sai ka danna download. Ka jira ɗan lokaci kaɗan ya gama saukewa. Da zarar ya gama, sai ka danna open domin buɗe manhajar. Yanzu lokaci ne na registration. Ka danna sign off. Zai baka damar inda zaka saka cikakken sunanka, email address ɗinka da kuma jinsinka. Da ka gama cike wannan sai ka danna continue. Abin da zai fito maka shine inda za a tambaye ka SWA code. SWA code guri ne da ake saka lambar wanda ya gayyace ka zuwa manhajar Sync. Daga nan kuma sai password, ma'ana lambobin sirri da yake bukatan babban baki, ƙananan baki, lambobi da kuma alama ta musamman. Ka tabbatar da cewa duk yadda zaka shirya su sun kai kwara 8. Ka danna dan karamin akwatin da ke kasan su, alamar ka yadda da dokoki da ka'idoji na kamfanin Sync. Sai ka danna register. Da zaran ka danna register, za a tura maka lambobin sirri a email ɗinka, wato OTP. Akwai hanya ta kai tsaye. Ka danna Google ko Apple. Daga nan sai ka zaɓi email ɗin da za ka yi amfani da shi. Ka rubuta cikakken sunanka, jinsinka, sai kuma SWA code ɗin wanda ya gayyace ka. Sai ka danna proceed. Shikenan ka mallaki manhajar Sync. Ka zaɓi masana'antu guda 4 da kake da alaƙa da su. Da zarar ka gama, ka danna next. Kai tsaye zai kai ka shafinka a manhajar Sync.